dan uwanka daban kai daban. Ni ba a yadda in sa bane ba. Wasu ba mu ma bai yadda in yi aikin kaki ba ba kai in ga mu. Ai baka bayyana ba, wace shekara za ka bayyana? ne kawai dai an danne ne an dakile ne. Su ne suka dakile ka. Kafin wannan din iko na ubangiji yayi. A gani. Su ne suka dakile ka. A san wani ni yanzu karan shekaru na nawa. Shekara ta 40. Daidai ba ragi ba ƙari. Ai mutum kana ja ni. Kana ja ni. Ta yaya zan ja kai da ka sani ka faɗa kuma jan me? Da ga kuma ai bai kamata shi saurin jayayya da mutum. Gaskiya ne. Ita wannan din a matsayin bullet group din ka san me da tintin ni na fara saka. Ai ko a ɗan uwana akwai masu damarar kai. Dan uwanka daban kai daban. Ni ba a yadda in sa bane ba. Wasu ba mu ma bai yadda in yi aikin kaki ba ba kai in ga mu. kuma ka ce kai abin nan. Ba bai yadda ba. To ai kai ya kamata ka saba da uwanka ba. Shine bai yadda ba. Kuma kai ka ce a ma'aikatan